to da ma da dumadumin ta yaƙi fa yaɗo zafi, yaƙi ya rikice, inda ƙasar Iran ta kwana tana kai wa Qatar, Jordan, Kuwait da muggan hare-hare, a inda iya ƙasar Qatar kawai ƙasar Amurka ta rasa soja sama da guda 100, Kuwait ma haka, Jordan ma haka. Jordan ƙasar Amurka ta rasa soja sama da guda 13, ta rasa wayanda aka jima ciwo kusan guda 40 da wani abu. Ƙasar Qatar kuma ta rasa kusan soja guda 100 da wani abu. Ƙasar Kuwait ma ta rasa soja guda 100 da wani abu. Inda British ya fito yana ƙarya yana cewa soja guda 2 suka rasa a ƙasar Jordan kaza kaza, nan take manyan jami'an tsaro na ƙasar Amurka suka fito suka ce maganan bayanan da shi British ya kawo ƙarya ne, sun rasa sojoji. Idan za a fito a yi magana, idan za a fito a zauna, idan za a fito a mai da hankali, sai kashe musu sojoji ake. Jama'a kun lura da wannan abin da yake faruwa da Amurka shekara 100 baya, tun marabinsa da ya faru kusan shekara 100 baya, ƙasar Amurka ta rasa soja guda 10 ma, ta rasa soja guda 10 kusan shekara 100 baya marabi da wannan abin ya faru. Amma ga ƙasar Iran ɗaruruwan sojoji take kashe musu a yanzu, ɗaruruwan sojoji take kashe musu a yanzu. Duk hakan ya janyo gargaɗin da ta yi da ta ce kar a kuskura a kai magadajin ta hari, kar a kuskura a kai magadajin ta hari. Idan aka kai magadajin ta hari, duk abin da zai biyo baya ba wanda zai ji daɗin sa. Duk wanda yake Middle East, duk wanda yake da sa hannu da kai magadajin ta hari, ba zai taɓa jin daɗin abin ba. Inda abin yanzu ya dami Donald Trump, hankalin Trump ya tashi, abin ya lalace fiye da yadda kuke tunani. Wallahi lamari ya riga ya rikici. Yanzu muna nan muna ci gaba da bibiya mu ga Donald Trump me zai ce, shin zai ce a zo a ci gaba a dawo teburin sulhu ne, duk da Iran ta ce ba ita ba wani zaman sulhu da Amurka yanzu, ba wani zaman tattaunawa da Amurka, a ci gaba da abin da ake yi, a ci gaba da yakin da ake yi. Sun shirya mu wannan yakin nan da shekara 10 mai zuwa. Wannan bayanai ne daga jami'an kasar Iran na RGC, inda suke faɗa wa Amurka cewa a shirye suke da su yi faɗa da Amurka nan da shekara 10 mai zuwa. Wallahi mutanen nan ba ƙaramin shiri suka yi ba, ba ƙaramin shiryawa Amurka sai, sun riga sun san za a zo wannan pointin, sun riga sun sani. So wannan munafukan Larabawa in za su cire kansu su cire kansu. Wallahi Iran nan da shekara 10 makamanta, a makaman fa da duk waɗanda ta yi fa, kuna ji jami'an tsaro na sirri na duniya da karan kansu suke fitowa su ce ƙasar Iran duk makaman da ta yi amfani da shi ta maye gurbin su da wasu, ba fa da wani ba, da wasu. So ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan na ci gaba da bi kansu. Allah ya sa mu dace. Ƙasar Iran ta ce muddin Amurka ta kai hari kan ma'aikatan wutar lantarki da ruwan sha a birnin Tehran da sauran manyan birane irin su Qum da su Mashhad, to za ta kai ma babban filin jirgi da tashi na Dubai da Abu Dhabi da Fujairah da kuma gaɓar ruwansu da ke dakon mai gaba ɗaya sai ta babbake ƙasan, wanda rundunar sojan ƙasar Iran ɗin ta ce kusan kashi 90 na wa'innan ƙadarorin mallakin Amurka ne, kuma dai a legitimate target. Za mu kallo abubuwa fa sun canza. Ku je Play Store ku sauke manajan mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai karko mai sauki, data mai daɗin amfani. Shugaba Trump baya jin kira, yana barna na lalata gadoji a Iran, ita kuma Iran tana kai sansanonin sojan Amurka hari. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen Iran Ismail Bagai ya ce ba su da zaɓi illa in an taɓa musu abu su taɓa irin wannan abin. Haka ma Alƙur'ani ya ce in an ma kai daidai abin da aka yi maka. Shi yasa tunda babu ƙasa ta duniya ko ta hukuma da za ta dakatar da shugaba Trump, to su za su iya dakatar da shi, za su ɗaukan makansu hukunci, za su yi abin da ya dace a halin yanzu. Yankin gabas ta tsakiya ta rincaɗe gaba ɗaya, ƙasashen sun rasa yanda za su yi. Ana kashe sojojin Amurka, ana kai hare-hare kan sansanonin Amurka. Amurka kuma tana kai hari kan tituna da gadoji na Iran, tit for tat. Yanzu sun ce za su ci gaba da kai hare-hare kan kadarori na Amurka da ke ƙasashen Larabawa nan a yankin gabas ta tsakiya. Ƙasar Jordan, ƙasar Kuwait, ƙasar Bahrain, wurare da dama na Amurka na ci da wuta sansanonin sojin Amurka. Bayanan da muka samu ma, shugaba Trump ya ce a buɗe ƙofar wuta. Rikici tare da musayan martani tsakanin Amurka da ƙasar Iran
yana ƙara buɗe sabon babi, yayin da a safiyar wannan rana ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta kammala mataki na 8 a bisa matakin sojan da ƙasar ke ƙaddamarwa akan jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran. Sai dai a ɓangare ɗaya waɗansu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Amurka ta bayyana cewa ƙalla dakarun sojin ƙasar 16 ne suka rasa ransu, yayin da mutum 430 suka jikkata a cikin tashin hankalin da yake gudana tsakanin Amurka da ƙasar ta Iran. A cikin wasabbin rahotannin mai da martani wanda ƙasar Iran ta kaddamar na baya-bayan nan a sansanin Muwaffaq al-Salti Air Base na sojojin ƙasar Amurka da ke ƙasar Jordan, ƙasar Amurka ta tabbatar da rasa rayukan dakarun sojinta mutum 2 a cikin wannan rikici, wanda ya janyo aka bayyana listin waɗanda suka rasa ransu zuwa mutum 16 tare da jikatar mutum 430 kawo yanzu. A cewa wani rahoto wanda aka danganta shi da kafar Pentagon Defense Casualty Analysis System sun bayyana cewa kawo yanzu ga adadin da aka bayyana cewa sun rasa ransu a cikin dakarun sojin ƙasar Amurka masu gabatar da ayyuka a sansanonin yankin da gabas tsakiya. Rahoton ya kara da cewa wannan adadi ya hada da asarorin da aka samu a sansanonin sojin ƙasar Amurka da kuma abubuwan da aka bayyana sun faru tun biyo bayan barkewar wannan rikici. Sai dai ka lokacin da nake hada muku wannan rahoto, kafar tsaron ƙasar Amurka ta Pentagon bata fidda ƙarin bayani kan waɗannan alƙaluma da aka wallafa ba, lamarin da har yanzu ake jiran martani daga hukumomin ƙasar ta Amurka. Ƙasar Amurka dai ta yi alwashin mai da martani mai matuƙar zafi sakamakon matakin da ƙasar Iran ta ɗauka wanda ya janyo rasa ran dakarun na Amurka. Sai dai a ɓangare ɗaya ƙasar Iran ta ƙara jan daga, inda ta ƙara kausa harshenta akan samun martani ga dukkanin ƙasar ta ƙara goyon bayan matakan ƙasar Amurka. Wannan al'amari yana zuwa ne yayin da rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran yake ƙara shiga wani sabon mataki, inda ake samun rahotannin martanin hare-hare tare da ikirarin nasarorin juna daga ɓangarorin rikicin.